Alhamdulillah, ‘yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan channel ɗin namu mai albarka wato New Life UAU TV. Kada ku manta ku danna subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. A yau muna ɗauke da shiri mai muhimmanci wanda za mu koya muku yadda za ku mayar da wayarku 5G daga 4G zuwa 5G, ko kuma idan wayar taka 3G ce yau za mu koya muku yadda za ta koma 4G. Idan wayarka 2G ce yau za mu koya muku yadda za ta koma 3G, ma'ana za mu koya maka yadda dai za ka ƙara saurin browsing ɗinka. Idan wayarka da tana maka delay gurin yin browsing, to yanzu za ta ƙara yin sauri fiye da da. To firstly ka shigo cikin setting kamar haka, kana shiga cikin setting sai ka nemi nan gurin ka shiga, gashi nan inda aka rubuta network and internet, okay, sai mu shiga. Muna shiga sai mu shiga nan inda aka rubuta sim card, okay, sai mu shiga. Idan muka shiga sai mu je direct mu shiga mobile network. Idan muka shiga nan sai mu zaɓa sim 1 muke son mu yi amfani da shi ko sim 2. Duk wanda muka ga dama za mu yi amfani da shi sim 1 ko sim 2. Yanzu bari mu yi da sim 1, okay, sai mu danna access point name. Idan muka danna sai mu danna nan gur, yana an ta Airtel Nigeria NG kenan, Airtel NG. Idan ka danna sai ka yi ƙasa, ga guri nan inda aka rubuta APN protocol, sai ka danna, sai ka zo ka maido shi nan gur daga IPv4 zuwa IPv4/IPv6, okay, sai shi ma na ƙasansa gashi nan shi ma sai ka mai da shi kamar na da, okay, kun ga duk mun mai da su. To yanzu daga nan za mu tashi sai mu je mu Play Store. Idan muka je Play Store za mu ɗauko wani application wanda shi wannan application gaba ɗaya ba shi da nauyi, nauyinsa 2 MB ne only, wanda shi application an yi shi ne daman ba dan wai a sa MB like 20 ko 10 ba wanda mutum ba zai iya ɗaukowa ba, a'a an sa masa MB wanda kowa zai iya ɗaukowa. 2 MB ne only wanda bai wuce naira 20 ba, ko da baka da megabyte inda akwai 20 a cikin wayarka za ka iya ɗauko wannan application. Yanzu mu je cikin Play Store. Wannan shine application ɗin, gashi nan har rubuta 4G only network mode. Sai ka shiga cikin Play Store ɗinka sai ka yi search ɗin wannan sunan, gashi nan 4G only network mode, okay. To kun gani yanzu already na riga na yi installing ɗinsa. Idan kai da baka yi installing ba zai nuna maka ne installing, sai ka ɗauko shi. Yanzu bari ni in buɗe. To ni yanzu kun ga na buɗe ya kawo ni direct ciki, sai in danna nan, gashi nan sai in nemi sai in nemi wannan, gashi nan LTE/UMTS auto PRL, sai mu sa shi. To yanzu wayata ta tashi daga 4G ta koma 5G. Idan wayarka tana 3G to za ta tashi daga 3G za ta koma 4G. Yanzu dai saurin browsing ka ya ƙaru. Da haka kada ku manta ku subscribing. Wannan kawai just mu nuna muku ne domin alƙawarin da muka yi muku na cewa kullum za mu kawo muku bidiyo wanda zai amfane ku. Gobe muna ɗauke da sabon bidiyo mai matuƙar muhimmanci, da haka ku kasance tare da mu a cikin wannan channel ɗin namu mai albarka wato New Life UAU TV. Mun gode, sai wani lokaci.